Yau kuma a takaitattun labaran Hausa Guy da jami'ansa na ɓoye za ku ji cewa kwamitin bincike ta kusa bankaɗo wanda ya sanya matan Hausawa suka saba da yankan naman miya ƙanana. An dade dai ana zargin matan Hausawa da ƙwarewa a yankan nama ƙanana, abin da ke janyo mazajensu zuwa ziyaran kwalama a gidajen Yarbawa. Ana shirin gudanar da bikin ranar Hausa ta duniya a ranar 26 ga wannan wata. Babban taron bana dai 'yan Najeriya za su yi shi ne a garin Gombe, baya ga na jihohi da kuma na sassa daban-daban faɗin duniya. Abin fahari ga Hausawa shine jami'o'i sama da 100 a ƙasashen duniya ke koyar da yaren Hausa a matakin digiri, kuma yanzu ana ci gaba da samun fararen fata da Larabawa da suka fi zazzagawa iya magana da yaren. A ƙoƙarinsu na ƙarfafa gwiwa da karamta ɗan gida, Hausa Guy zai yi tattakin karɓo takardan yabo a wurin bikin ranar Hausa da aka shirya a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Bikin da zai gudana a ɗakin taro na Kongo a ranar Hausar zai samu halartar manyan malamai, sarakuna da masu sha'awar harshen Hausa. Za kuma a baje kolin maciya doya da gasar shanya fate duro guda. Kuma albarkacin wannan rana, idan dai kun iya ko kun ji Hausa da kyau, to wani karin magana za ku iya ba da ma'anarsa a cikin waɗannan? Na ɗaya, ba ji ba gani, wai auren kurma da makaho. Na biyu, ba a hana baki nomarsa. Na uku, ba daɗi tana gidan naƙoshi. Na hudu, bunsurin barkono mai hana mata yaji. Na biyar, a lallaɓa wai auren zamani. Kafin na fara duba comment, bari na hallaka wannan tsiren da ruwan shayi.